أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 2 ga watan Jumada al-Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna 18 ga watan February ko haka ne ya 2018. da yadda Allah za mu ci gaba cikin tafsirin alkurani mai girma a yadda muka za kan aya ta 24 na'am 20 da shidda ku almulku yau mai zai haƙ bin rahman haka ne nan muka za kuma za mu tashi insha Allah ta'ala da fata wanda za mu faɗi don da za mu saurara Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. الله يجعل الملك يومئذ الحق للرحمن. ملكي أولنا ranar القيامة ملكي نجسكيا نعلى نيمي رحمة. وكان يوم الكافرين أصيرا. رانكم وحلا شيء كافري. الله كريم ذكرنسا. رانا نشمكو. الله سبحانه وتعالى في كوي بياني. idan ana maganar mulki ana maganar isa ne ko rashin isa? yawwa, yana maganar mulki ai maganar isa ke da ainihin kasaita. to amma Allah bai ce al-mulku yawmaidin al-haq lil aziz ko lil qawi ko lil qadir ba, sai ce lil rahman. da ba nan fice wannan dan me? domin ne ya ce al-mulku yawmaidin al-haq lil aziz, to za ka sa ran mulkin da za a ran nan kan ba wanda zai sha. don aziz gagarare zai nuna gagara ke na a ran nan. an fahimci wannan? ko ya ce almulku yau mai haƙƙalil kadir, mulki a wannan rana na gaskiya yana ga mai ƙarfi ne, za ka sa ran nuna ƙarfi ke na wannan ranar. amma zai ce lirrahman, a mulki a wannan rana na mai rahama ne, ma'ana ko a ran nan ma akwai rahamar. an fahimci wannan karatu? taro ne na tashi hankali. inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawna tadhallu kullu murdi'atin wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukari walakinna adhaballahi shadid. yace girgizan alkiyama, ba alkiyama da kanta ba, zalzalata sa'a, girgizan da za a yi kafa alkiyamar babban lamari ne kan ma zuwa alkiyamar. don za a ga mai shayarwa kaddara ma ta je da ɗanta na sha da shi, za ta jefar da shi. mai ciki an sayi roban wanka ba a siya ba, an sayi tawul ba, za ta haife shi don firgici. za a ga mutane kuma suna maye, wa ma bi sukari, ba maye suke ba, azaba Allah ce kawai karara suka gani da idanunsu, walakin azaballahi shadid. to idan ka ji wannan siffofin sai ka sa ranar babu sauki, zai ce a al-mulku yawmal haq lirrahman,
ai mulki na gaskiya a wannan ranar na Allah ne mai rahama. Dan dama can ai ya tabbata sai muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya halicci rahama ne gida 100, kashi 100 ya halicci rahama, sai aiko da guda ɗaya duniya, sura 99 na can ya ajewa bayan sargobe alƙiyama. Ya ce wannan guda ɗin ta duniya, domin wannan guda ɗin ne za a ga cewa kaza ma tana tausaya mini ne ɗayanta. To 99 yana nan ya ajiye ne don ranar alƙiyama. Ya sa ya ce al-mulk ay mubtada ce yawma idhin al-haq sifatun lahu sifatul mulk sai ce lirrahman huwa al-khabar. An fahimci nan karatu ya ce mulki na gaskiya a wannan ranar na Allah ne mai rahama. To dama kuma Qur'ani ya tabbatar mana da cewa mulki ran nan babu mai shi sai shi kadai. Ya ce maliki yawmiddin kuma maliki yawmiddin, duk ɗaya ne ko duk biyu? Malin sa maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin. Babbacin riwaya ne ko? To wanne bi ladan? Maliki dan me? saboda an ƙara aluja. An ƙara aluja ba alubaki ba. Duk sahihiyar riwaya ce, amma me za ce maliki ya fi lada? Domin ai shi da Qur'ani duk harafi ɗaya akwai lada 10. In karanta maliki harfa guda 3 ne, karanta maliki harfa guda nawa? Guda 4, an samu ƙarin lada. Saka ya ce maliki yawmiddin shine mai mulki a ranar sakamako. Suratul Ghafir yake cewa liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ina mai lamba ayoyin ne ko bai zo ba? Na'am, dan wasu bace dan wasu to Allah bayyana da su. To taimaka mai da bin nan yau ai kai aka ba bace wa kai. Malam Ibrahim aya ta 16 ce liman al-mulku yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Aya ta 16 ce suratul Ghafir. Allah zai tambaya cewa wake da mulki a yau. Ba mai ba da amsa, ba mai magana. Don wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Allah da kansa zai ba kansa asa ce lillahi al-wahid al-qahhar. Mulkin na Allah ne makaɗacin sarki ko mai sawa a yi dole ko ana so ko ba a so. Hadithi ya tabbata sai Muslim, hadisi Anas bin Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah yaqi samawati bi yaminihi. Allah zai nannade sammai guda 7 da hannunsa na dama. Wa ya'khudhu al-aradina bi yadihi al-ukhra. Kuma zai nannade gasai guda 7 da ɗaya hannun nasa. Thumma yaqul sai ce ana al-malik, ni ne mai mulki. Aina mulukul ardh, ina masu mulkin duniya. Aina jabbaruna, ina masu sawa dole da girman kai a bayan kasa. Aina mutakabbirun, kowa sai shuru. Ina honorable yake shuru. His excellency fa right honorable, ina yake shuru. Wane mutum? Dan mulki ta kasaita ta Allah ce a wannan ranar. Ta zace al-mulku yawmadin haqqlir rahman wa kana yawman. Kaga wannan ranar alal kafirina asira, mai tsananin wahala ne ga kafirai. Mafhumul mukhalafa fa, mafhumul mukhalafa na daliban lugha da ce alal kafirina asira, mafhumul mukhalafa alal mu'minina yasir. Ma'ana da aka ce ranar mai tsananin wahala ne ga kafirai, to ga mu'mini kuma fa mai sauki ne. Na fara fahimci wannan, ranar mai sauki ne ga mu'minai. Wa innahu la yasiru ala man yasarahu Allahu alayhi, mai sauki ne ga wanda Allah ya sarawa. Dan me yasa ranar mutum mai sauki ga mu'minai? Domin mu'minai sun ci wuya a nan duniya, sun wahala. Duka abin da zai samar da kuɗi cikin sauki sai a ce haram ne. Ba ka nan bane ba? Ka ba gidan giya dawa akwai kuɗi ko babu? Sai a ce haram ne. Ka ga an toshe masu samun kuɗi na wannan. Ka ba da gidanka haya
ga karuwai akwai kudi ko babu sace haram ne kar ba samun kudi caca haram kalan kara 03 ba mai ganin ka a ofis wasu kudi suka zuciya suka dan kara 03 nan ma ci haram ne kaga mu mai sun wahala a duniya sun bi Allah kana jin dadin bacci sai wani ya ce as-salatu khairun minan nawm sai ka tashi baccin bai ishe ka ba an wahala mutane na cinye kaza sai ka tashi da azumi ko ba na farin lawa kaga an wahala to Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahmarsa mumini bai zai wahala duniya ba kuma ya sa shi cikin wahala lahira shi yasa lahirar mai sauki ce ga mumini Allah ya sa mu cikin su fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu duk wanda aka bashi littafin sa ta hannun dama to za masa hisabi mai sauki za masa hisabi menene mai sauki shi yasa suratul anbiya sai ta ware mumini dangane da wahalar tashin alkiyama sai ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum sun ce me la yahzunhum fazul akbar wa tatalaqahum al malaika kuntum tu'adun Allah ce waɗanda zantuka masu kyau suka gabata da gare su ta a duniya cewa ku yi kaza zan muku kaza ulaika na hamu ba'dun suna nesa da wutar jahannama la yasmahuna hasisa rurin ta ma ba su ji wani da an tawo saradi kan ya ce kwabo an wuce sai ya wuce zai cewa ina ne saradi ya ce aka wuto Allah ka sa da mu ciki ci aka wuto la yasmahuna hasisa wa hum fi mashahad anfusuhum khalidun za su dawoma a cikin abin da rayukansu suke so sannan la yahzunhum fazawul akbar wannan firgici babba bai zai sa su cikin tashi hankali ba za a gan su cikin walwala alkiyama don menene sun aiki mai kyau sun adda abu mai kyau ba ma haka ba wata talqahum mala'iku za su dinga tarbar su ne suna cakar ku samu damuwa hadha yawmukum alladhi kuntum wannan ranar ta ku ce an ce rana ta kace kana da matsala baka da matsala sai haka cewa kana yawm alal kafirina asira lalle ta kafire ce take da wahala Allah ya kare mu da kare sa fa idza nuqira fi naqur fa dhalika yawma idhin alal kafirina tamaka me tun da bai nan تترى لنا فإذا نقر في الناقور وذلك يوم عصير تتوقع سيوضع تقوم سورة المدثر الله يصاب داشي منيني سي الله يتشي ويوم يعض الظالم على يديه ranar da azzalimi zai ci jiyadansa ya kuli yana cewa ya laitani ya kai cuna ittakastu ma rasuli sabila da na riƙe tafarki tare da manzo da na bi manzan Allah azzalimi mai azzulmu wadda shay'an fi gari menene mahalli aji abu inda bai dace da shi ba shi yasa azzalimi suna da yawa a duniya wani azzalimi ne don yana shirka Allah ya halicce shi zai dinga shirka kaga aje ibada inda bata dace ba wani azzalimi ne don yana cutar matarsa amana aka ba shi amma cin amana ta yake an ce ci da sha da tufafi da waye amma ba abin da shafi shi da wannan banzan Allah ya masa wasici ya kara mata ya kama mata shi kullum ya shigo bala'in safiya daban ta rana daban ta dare daban cikin matan ma kuwa zalime ko babu na Allah ko akwai azzalime cikin mata to ya suke zalunta kuma za yana masu kudin ce ba ne sai su rage daya rashin me biyayya biyu azabtarwa to jama'a karatu ma ya kare kun san dalili wanda ya ba da labarin nan matan shi hudu fa matan shi hudu ragas ta ga dusu malam isa me suke sani game da mace
a shi kenan zalincin ba maza kada ake samu ba hata mata ana samu. Wata yan tattasa mijinka wata dinka soka mai zance kai ka ce dan a watan gidansa ne don ta kai shi waliyin Allah. Ka san mace ba ta ma wannan wulakanci sai ka kai waliyi ne yawon kwallon shi yake ne ai komai kai sadakan Allah lazim ne don ta san jiki muka yi. To wallahi duk wanda ke zalunci a gida ne a kasuwa ne a ina ne ya addu ala yadayhi zai ci yatsa gobe alkiyama da cizon yatsa an fice na karatu da kece riga da bugun kai duk alama ce ta menene an shiga cikin damuwa da wahala. an fice na karatu to azzalimi zai ci yatsa ranar alkiyama ya kuna cewa ya laitani ya kai cona ittakastu ma rasulin sabila da ma na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. dalilin sauka wannan ayar bisa ittifaqin duk malamin tafsiri Uqbatu ibn Abi Mu'ayyid wani babban kafiri da cikin kafiran Makka to ran nan sai shirya walima da aka ci duk manyan gari su zo su ci walimar. To ko kana so ko baka so manzo Allah na cikin manyan gari saboda haka shi ma an bashi gayyata an gayyace shi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk damar da ya samu zai amfani da shi domin yana addinin Allah ba kamar mu bane ba. Mu ne addinin Allah sai a masallaci sai a islamiyya amma dai harkar ka ba abin da ya da addinin Allah. Da aka yi ci manzo Allah sai ce ku ce mai ba zan zo ba sun ya yadda inda zo zai musulunta. To shi kuma balarabe mawadacin balarabe ya gayyace ka ki zuwa ba karamin cin fuska bane ba gare shi. Hankali shi ta ce kai ai taron nan kace Muhammadu bai zo ba ai ku na wulakanta a ce mai zo musulunta. manzo Allah ya zo a ajo ko abinci sai manzo Allah ce ba zan ci ba sai ka musulunta. sai ya ke musulunta manzo Allah sai ga mai sai fadi shi ne samun manzo Allah dai ci abincin shi shikenan aka ci abinci aka tashi. To akwai abokin saloshin benan abokin nan malamai sun yi sabani wane ne shin Umayya bin Khalaf al-Jumahi ne ko dan uwansa Ubayya wa da gani ne duk an wuta ne. akwai Umayya akwai Ubayya wasu ce Ubayya ne wasu masu ce menene Umayya ne alhayyar halin da ɗaya ne cikin su shine abokin Uqbah bin Abi Mu'ayth. Da ya dawo sai ji labari ai Uqbah ya musulunta sai zai samu Uqbah ce kar saba'ata na ji labarin ce ka shiga sabon addini haka ke sha lokacin ka shiga sabon addini saba'ata sai ce la a'a ba shiga sabon addini ba amma babban lamari ne a gare ni a ce babban mutum irin Muhammadu a garin Makka a ce bai zo walima da na shirya ba walima ba ta kai ta kawo ba shi sa ni musulunta. ya ce to wajihi alaika haramun hatta talqa Muhammad fatabzuqu fi wajhihi wa tata ala unkihi. to daga yau ba mu ƙara magana da kai ko gasa ba zan ƙara da kai ba sai ka je ka samu Muhammadu kai kaki ka tufa uskarsa ka taka wuyansa sannan za mu shirya da kai. ya ce ba matsala. alƙali bai dawo a cikin tafsirinsa anwarut tanzil wa asrarut ta'wil ya ce sai Uqbah bin Abi Mu'ayth sai je samu manzala a darul nadwa ya samu manzala a darul nadwa yana sallah sai ya taka wuyansa da manzala ya tashi sai kaki sai ya tufa uskarsa. Imam Dhahak kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa ya ce da ya tofa kakin nan sai kakin da ya nufi uskar manzala sai kakin ya rचा to amma Allah ne wannan sai kakin ya juyo sai ya dawo wajen wanda ya tofa shi nan sai ya kona huskarsa sai ya mai tabu a huska. to sai manna Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce masa to shikenan la alqaka munfaridan illa alautu ala alayka bisayf. to daga yau duk inda na hadu daga ni sai kai sai kuna bille ma kai haka manna Allah ya ce masa. to ana nan dai ba hadu ba har manna Allah ya jira zuwa Madina. bayan an zo Madina shekara 1 da wata 8 da kwana 17 sai aka zo yakin Badar.
da aka zo yakin badar sai aka kama fursunoni 70 cikinsu akwai Uqbatu ibn Abi Mu'ayth a cikinsu. Da aka tattaro su zuwa zaman Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama yaki, sai manzo Allah ce to kowa ya biya kuɗin fansa a sake shi, wanda bai da kuɗi kuma za a ba kowane kafiri musulmi 10 ya koya mai rubutu da karatu. Arna ne mushrikai za su koya wa sahabbai rubutu da karatu. Ina wanda ke ce a ba koyon karatu wajen ba musulmi ba, ina samun rashin karatun wajen an gane ba fadi sai za su koya musu ba ƙurani za su koya musu ba, rubutu da karatu za su koya musu. Mushrikai, manyan mushrikai. To shi kenan sai manzo Allah ya ma banda Uqba ibn Abi Mu'ayth, kai kashe ka zai yace a aqsalu min dunihim, ya za a ware ni kada a kashe ni, a kashe ni kada duk suna a sake su. Yace manzo Allah ce na'am bi kufrika wa utwika, saboda kafircin ka da zaba girman kanka. Sai ce sai Ali yi mai aiki kawai, sai Ali sai filla kansa. To shi abokin nasa da ya sa shi wannan aikin, dama sun taba haɗuwa wata ranar manzo Allah ganin Makka yana hayi akan doki. Ya ce Muhammadu, ya ce na'am, ni ne zan kashe kana kan dokin nan, wata ran komin dadewa ina kan dokin nan zan kashe ka. Manzo Allah ce insha Allah ne kuma zan kashe kana kan dokin. To kuma da aka zo Uhudu shekara ta 3 bayan hijira, manzo Allah ya kashe shi. To shine Allah ya sokar da aya a kansu, kuma dan ya game duk sauran azzalume, shi zai bai ambaci sunayen su ba. Sai ce wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, ran da duk azzalimi, duk wanda ke azzalimi ne zai ci ji yatsa, yayin nadama, ya kula na cewa ya laitani ya kai tona ittakastu ma'ar rasuli sabila, da ma na sani da na bi tafarkin manzon Allah. Wanne ne tafarkin manzon Allah? inna hadhihi faman sha'a takhadha ila rabbihi, a surori biyu ne da kyau. Da wace akwai muzammil yayi, akwai insan da kyau, ba ta uku su suka gaskiya ne, surori guda biyu ne. kuma sha ta kaza ila rabbihi sabila, wanda ke so ya rike hanyar komawa ga Allah subhanahu wataala. Akwai makamanci ta nan gaba, qul ma asalukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi, a cikin wannan sura akwai ta, amma ba yar wannan can mace ba. To shine mutum zai nadama cewa bai bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, zai ci gaba da cewa ya kai cona, da ma na sani da ban riƙi wane zamanto masoyi ba. An fashe na karatu? Ai shi ya riƙi ubayya masoyinsa, ya kashe ya baro, da ya bashi da musuluncinsa kaga da tana cikin sahabbai ai. Ashe kenan kullum sai ka gane wa za ka so, waye za ka riga aboki kuma amini. Domin sun ci anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin milmilini yaqtadi. Sai in ka ga mutum baka san shi ba, kar ka tambaya mutumin kirki ne ko mutumin banza, ka duba su waye abokansa. Domin duk aboki yana abokantaka ne da bayan halinsa. Sa mun Allah kuma fadi a sahih Muslim yake cewa masal jalis salih wa jalis su, kwatankwacin aboki mutumin kirki da kuma aboki mutumin banza. An fashe na karatu? Ka hamil misk wa nafiqir, kamar mai tallan miski ne, tarana almiski, da kuma mai ziga-zigi a makera. An fashe na karatu? Ce shi wancan mai tallan miskin, in ma an yi hazika, ko da ya baka kyauta, kasa cikin masu kyauta a duniya masu tarayyar lambawan ne. Ya ce in ma an yi hazika, ko da ya baka kyauta, wa in ma an tabta aminu, ko maka saya, wa in ma an taji da rihan tayyiban, ko maka ji kamshi bai baka ba, baka saya ba, amma ka ji kamshi mai kyau. Haka mutumin kirki yake. In duka abokataka da mutumin kirki sai ka karo da shi. To shi kuma mutumin manna kamar mai ziga-ziga ziki ne a makera. An fashe na karatu? A makera in ana ziga-zigi, aga ana kara wa wutan menene kenan ruruwa. To manna Allah sallallahu alaihi wasallam ce, yace in ma an yi harka sai ya baka,
ko dai wajen ziga zigen wani garwashi ya taso ya fada ba tun kana kusa da shi ka kone wa imma an tajida rihan khabithan ko maka ji warin karfe me ka karu da shi babu haka mutumin banza yake saboda haka duk wanda ka abokantaka da shi ta mutumin kirki ne haka kuma duk wanda za ku aura ya matasa da aka sari matasa lokaci kamar mawakata suke kana ganin sanan kamar birai sarkin barna ku yi haƙuri karatu zo kanku yau ba yadda za a yi da ya ga kala shi kenan ba maganar tambayar addininta mai halinta mai ladabinta a shi kenan kawai duk sai biya rude duk noman da ya yi kwaso ya zo ya bada kudin amma ka mai sadaki 80,000 ya ce ba komai kaji mahaukaci 80,000 man da hauka sai ce ba komai wani matsayacin ma ya ce a cika sa iya hauka ne ya yi waljununu fununu hauka kala-kala ne duk wannan bala'in da yake kuma wadda zai je ɗauko kendir ce mai kyan balla kyan ɗan maciji ne kyan me ɗan maciji ya shi kyakkyawa sai ka jewa cikin wani laga sai an ji an yi auren ta dinga gunnana mai tsiya mu kuma ya hana mu bacci a waya assalamu alaikum gata malam da Allah ya hakuri to ya zan yi mai hakuri ba kai ka kira ni wallahi zaki zai to da ta zaki ni mai na ciki kai ka siya kowa sai rariya ka gane ba hana ka auren kyakkyawa ba hana ka ba ka darje amma menene quality na farko na jaga kyau din shine menene addini kuma addini ne wasu sun ba su fahimta sun doka karatu shine addini a'a shaidan ma na da karatu ai yana da addini ne sai ce ai yarinya wallahi mahaddaciya ce to mahaddaciya ce tana da addini a wata mahaddaciyar shaidani ya ce so ba hadda ake kallo ba aiki da ainihin haddar ta samu hadda tana da tarbiyya an fashe na karatu ta sai yadda ake rarrashin malam isa misali an gane ba mai jin su kake shi ne ni ba taba ji tsakanin shi mata shi mutum da ya aure ta ko an taba yi kake ni kuma yanki sai na ji ko shi bai son ji shi ya sa kuwa inda zan ji a ta inda aka hau ta ake sauka ya sa kuwa inda zan ji amma ban ji ba da yake bakin ka da ya kalla ba sai da ya fara bincika addini kuma sai ya binciko wai za ra'ayita sun ra'ayita Allah ka saba dace to wannan yake cewa da ma ya sani da birkiwa ne zamanto abokinsa ba laqad adallani an dhikri domin ya batar da ni ya karkatar da ni daga ainihin ambatan Allah subhanahu wataala ma'ana daga ainihin karatun alqur'ani da bin sunnar manzon Allah shine azzikr anan wurin ba da irja'ani bayan qur'ani ya zo mini sunnar manzon Allah ta zo mini sai ya hana ni da dama aboki na fisga abokinsa wajen sabawa Allah subhanahu wataala kada ka biye masa sai zama to shaidani ka kenan wa kana shaytanu lil insani khadula dama kuma shi shaidan ga mutum mai tabarwa ne yakan sa ka tabe ne ya tabarwa take shaidan zai ziga ka ne ka saba wa Allah yana ma alƙawarin zai taimaka ma lokacin da ke bukatar taimakon su kuma sai abin nan sai ya gudu Qur'ani ya ba labarin wannan wurare da dama wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa wa'adtukum saka illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni ma ana menene wa ma antum inni kafartu bima ashraktumuni min qabl saka inna adh-dhalimina surah ibrahim sai an zo an gama hukunci wuta su wuta sai shaitan ya tashi to jama'a saurara kaji lamma qudil amru sai ce to Allah ya muka alƙawarin gaskiya ce ku bi shi akwai aljanna to ta tabbata aljanna na nan Najeriya bayan Allah na kware kaji wa wa'adtukum fa akhlaftukum ni kuma na ce muku ba matsala ku shagalin ku ni kuma yau na saba gaskiya akwai matsala wa ma kana li alaikum min sultan kuma cikin ku akwai da taba gani na kowa gidan shi ne
ban sa ku dole ba, illa an da autukun kiran ku nayi, ba wanda na zo na same shi da ce assalamu alaikum to ni ne iblis ka zo mu tai, a kira nayi na kawata ma sabon Allah da bijirewa Allah, fastajabtum li kuka an samu ni, to fala talumuni kada ku zarge ni yau, ku zargi kawunan ku, dan ai Allah saukar da Qur'ani ya so ya aiko da manzon Allah, amma kuna ji kuna gani kuka bin shi. Yau ban iya taimaka muku, ba ku iya taimaka mani, to kaji kaga Aisha ya tabbatar da su ke rai, kuma kana mane ba tun anan duniya shedan na tabbatar da mutum, kamar sanin shedan iskala al-insan falamma kafara sai ce me kaji ko suratul hashri, shedan zai zuga ka sai ka sabi Allah da ka kafa cewa Allah zai ce to aini akhafu Allah rabbal alamin, ni tsoron Allah, kana gani na tsoron Allah nake malishi dukkan halitta. suratul anfal ta faɗi wannan gurfadi ba, wa zayyana lahum shaytanu wa qala la ghaliba lakum yawm min an-nas wa inni jarul lakum falamma tara'at fi'atani qala inni saka ya wallahu min shadidul iqab. Da aka zo yakin badar ya ziga su, da aka zo za a fara gwamza sai janye na kasa alaƙi bai sai janye kawai sai ribas ce ni kuma ka sani ne abinda nake gari kuma ku gari ga mana kuna nan da durowa ni tsoron Allah ma ne kaji da Allah bai zallo guma ne, Allah kare mu da kariyarsa. To wannan azzaliman kamar da baka ce ba da zan ba so kwat bin abin wayar kadai ne za su yi wannan nadamar ba, duk wanda ya zalunci sai yana nadama gobe alkiyama. yawma taqallabu wujuhum yaquluna me ma'ana Allah wa qalu rabbana inna ata'na fa'adalluna rabbana atim difaini, suratul ahzab can ka gane mu a kai mai wai gawan suratul azab ita ce sura ta nawa in ka faru daga fatiha bakara ali imran 36 mai sunan shi ma malam mansur unsurni 36 laysa kadhalik. aha hasan ko sani ne 33 to kaji malaman sa 33 ce. Allah ce ran da za a kifar da huskokin su cikin wutar jahannama sai su dinga cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana Rasul, ya kai cin mu dama mu Allah biyayya da mu manzo Allah biyayya. To me yana ku biyayya sai inna ata'ana sadatana, mun bi shugabanninmu ne da manyan mutanen cikinmu, shugabanninmu ba ruwansu da magana ana tafsiri su zo na manyan mutane ba su jin tafsiri, mu ma muka biye musu fadalluna sai suka mutar da mu. yace to ya Allah ka ba su du'ifain min al'azab, kallin ka musu azaba, wal anhum la'anan, ka tsine musu tsinewa mai girman gaske. wannan surutun zai kubutar da su bai kubutar da su, shi yasa ake son ka yi nadama tun anan duniya. ake ce manzo Allah wa anzirhum yawmal hasra izmane ne wa hum fi ghaflatin, kai masu gargadi ranar nadama. Allah kiyaye mu daga nadama za ta kai zaka ji sura annabi na cewa suna cewa ya hasratana ala ma faradna fiha wa hum yahmiluna awzaruhum ala zuhurim ala sa'a, sai ce me kaji ko Allah ya ce za su dinga cewa ya kai can mu ya hasaran mu, mun yi sakaci a duniya, ba kiyamun lele, ba karatun qur'ani, ba sada zumunci, ba sadaka, ba kyauta, aka muke tashar holiya suna dauke da zanubansu kuma niki Allah kare mu da kariyarsa. bakara za ce maka zalika yurihimullahu amaluhum wa ma hum bi kharijin minan nar, Allah zai nuna masa ayyukansu ya zama to abin nadama, ba su fita daga wuta ba. Allah kare mu da kariyarsa. sai Allah ya ce mi وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. الله وقال الرسول sai ga manzon Allah na ta kokawa Allah
yana cewa ya rab ya Allah malici na inna qaumi mutane na ittakhadhu hadha alquran mahjura sun ki qur'anin na abin gujewa qur'ani zai manna Allah ne yake kai koke wajen Allah ka san gujewa qur'ani ba karamin laifi bane ba har manna Allah kai yana kai kuka yana kai karanka wajen Allah ka gujewa qur'ani a tashin hankali ya ganka ka san su cewa suke wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum suna cewa kada a saurari qur'ani ba kada a saurara din ana saurarawa to za a bi shi amma in ba a saurara walgaw fihi in yana karanta qur'ani ma a dinga hargowa kuma ka suke yi in manzo Allah na karanta qur'ani sai a dinga hargowa mai waka na waka mai ihu na ihu kada a ji qur'anin wanda kai da zaka samu ko sahabi ne karanta ma qur'ani sai ka ji ka hayi balle manzo Allah kyauta ce suka samu wannan suka barar da damansu wai kada a saurari qur'ani don a samu rinjaye to an samu rinjayen ne ba a samu ba to shine Allah manzo Allah ya ce inna qaumi mutane na takhadhu hadha alqur'ana mahjura sun guje qur'ani ya Allah sun ce ƙarya ne sun ce waka ne sun ce sihiri ne Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala babban almajiran Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yace shi ba guje qur'ani ba ko gane ba kafare kada guje qur'ani ba yace abin kala kala ne akwai hijir sama'ihi wal imanu bihi akwai ka guje qur'ani baka sauraron sa baka da kasadin qur'ani kai ko a gida ko a mota ko a waya to kai ma kana cikin mahajura yawa dan ka sani ka san wani duk mota sama ba kasadin qur'ani sai da na wage wage da ya zo wuce jidin didin din kuma gina ma yana da sunna wani ma waya sa da kaga ya sa me sunan shi kafa ka doka wani tafsiri yake ji waka ce yake ji dan kada kowa ya ji kuma a ce a ustazu a shi kuma kuna nan ji sadaka sai ya boye sai ya ji to rashin sauraron alqur'ani na cin gujewa qur'ani tunda aka gama na Allah da kansa zai kira Abdullahi da Musa ya ce karanta min qur'ani ce ya rasulullah wane ni in karanta ma qur'ani bayan ka saka qur'ani yace so nake in ji shi a bakin wani ba ni ba ashe yana da tasiri kar ka ce dan ka haddace tare ku haddace su malam Isa saraka yanzu ba wani kan da zaka saurari karatun shi kai ka bi kowa ma sanin komai to ka halaka man na Allah mana sauraron karatun alqur'ani yana cikin gida wata nan ba yaje ana ranga da karatu a cikin masallaci yace Aisha ce na'am liqa wai mai wancan karatun ne talli wace Salim ne maula Abi Hudayma ce la ilaha illallah mun Allah ya ba masa ta ma ka zai ce ai duka haddace ka bi kowa sanin komai ƙarya ne baka kai Qur'anin nan duk wanda ya ce ma ga masa shi ƙarya yake da mutum ya ce ai mun Qur'ani komai mun sani ka ce marhaban bi jahilin murakkab yo malaman mu ma ba su gama sani shi ba su mutu balle mu malaman mu wanda cin Qur'ani ba akwai ilimin mutanen farko da na ƙarshe a Qur'ani to haka kace ka gama sani shi waye kai ha sarkin muka kai shi kenan to yace duk mai nisan ta jin qur'ani shi ma guje shi akwai kuma gudun qur'ani na rashin imani da shi ma akwai wannan sa'annan kuma akwai hijru amalu bihi wa in qara'ahu wa amana bihi akwai kuma kin yin aiki da qur'anin ko da kana karanta shi kana ka imani da shi karatun ne kawai ba aiki to kama kana cikin mahjura wanda suka guji qur'ani dan ba a saka da qur'ani kai ne da karanta ba an saka ne a karanta a aiki da shi sannan na uku yace hijru tahkimihi wa tahkimu ilayhi yace akwai guje qur'ani ta hanyar ka ki hukunci da shi abu ya taso sai ka hukunci da shi wanda zai ce da wannan kaga da alƙali yake kai ma alƙali ne ba kana da yaya ba suna da rikici ko ba su rikici kana da mata na ce na da mata ce mata ke gare ba mata ke gare ba magana masu mata ke nan wani kare ba ka ce ba take shuru matan ka tana za su rikici ba ka bane ba to za ka hukunci wajen ka to sai kai bisan zuciyarka kaga baka mace da alqur'ani ba kai ma ta kaza hadal alqur'ani menene mahjura kajiwa ba alƙalai kadai bane ba su ka alƙalai da wannan nan su ne manya in ya ji aiki da alqur'ani ya ji hukunci da alqur'ani to kuma ga ya je cin ga musu da me larabci in ji malam bawashi an fice wannan sa'anne ya ce akwai hijiru
tadabburuhu wa tafhimi ma'anihi, ka ƙi zauna ka yi tunani akan me ƙur'ani ke faɗi ne da kuma ƙoƙarin sanin ma'anarsa wajen malaman mu kenan, malaman tafsiri. Kai ba ruwanka da wani tafsiri kai, to ka guji ƙur'ani. Domin ai baka isa ka gane ma'anar ba sai ka je gaban malaman mu ai. In Allah bai sa ka same su bane ba, in ka samu irin mu yan kananan almajiran to sai ka samu abin da ka samu ko ba kanin bane ba, ina lai da babu a ga ba da bi an fa wannan. To in baka wari ka samu wanda suka san Qur'anin ba su fahimtar da kai ma'anarsa, kai tadabburin sa, kai ma takaza Qur'ani mahjura. Sa'annan akwai kuma hijr istishfa bihi wa tadawi bihi fi amrad al-qulub. Kin yin magani da alqur'ani a cutuka irin na zuciya. Akwai cutuka da suke na zuciya ne, to ba abin da ke maganin su Qur'ani ba fanadol ko fango bai ba. Kamar mai cutukan zuciya, munafinci, shakka cikin addini, girman kai, me hasada, kaji kayan su kenan. Hasada kayan su waye? Kun yi shiru? Yawwa ni malamai, kaga ni Allah ta bake ni ba malami bane ba, kaga alhamdulillah ni ba ciki. Alhamdulillah ni almajiri ne. Malama kai malami ne ko? Duk waɗanda cikin ƙur'ani ne zai ma maganin su. In baka yi maganin su da ƙur'ani ba, to kai ma takardar ƙur'ani mahjura. Allah kare da kariyarsa. Sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Ya rasulullah kai hakuri. Kaji manya. In ba manzo Allah ba waye Allah zai ringa ba hakuri. Kai yanzu don kuma faɗa da matarka Allah zai baka hakuri. Sai dai yayin ta baka hakuri. Sai ya hakuri. Da iyayenka su ce kai wata dakalanka in naka ma haƙuri muka da ita, kai ma zai kai haƙuri. Kuma gaskiya ƙarya ne, gaskiya ne, duk da zai zo na da mace dole zai sai haƙuri. Tamashi manzan Allah da kaɗan kaɗan ta da magana sai ce Allah sai ce fasbir, ya haƙuri ya Rasulullah. Ya haƙuri. Allah ce wa kadhalika, kage da suke maka din nan suna cewa ƙuraninka ƙarya ne, waƙa kake, kai boka ne, mai sihiri ne, ba kanka farau ba. Ja'anna li kulli nabiyyin, kowane annabi mun sanya masa aduwan. Me aduwan? Abokin gaba ko abokan gaba? Tambar ku nake kun shiru? Abdulaziz, adu abokin gaba ko abokan gaba? To abokan gaba kuma ya zace? Kaba a da abokan gaba ko a duk kuma abokan gaba guda ɗaya. Kai mustahabi ne ma bulala 10. Na sha gaya muku annan wannan duk kalmar take masdar ce, takan zawa mufrad kuma takan zawa menene jam'u. An fashe wannan karatu? Adu na wakilta abokin gaba guda ɗaya, na wakilta menene abokan gaba da yawa. Ya ce aka da muka sanya wa kowane annabi aduwa min mujrimin, abokan gaba cikin masu laifi. Ba annabin Allah da bai da ainihin abokan gaba masu kalubalen tasa. Ya Rasulullah kai ne ogansu, annabawan kai ne shugaban manzanni, to yaran ka masu abokan gaba balle kai uban gida. An gane karatun? Wa kafa bi rabbika hadiyan, Allah malicinka ya wadatar da zamanto mai shiryawa kuma nasira mai taimaka ma. Yar uwarta tana ina? Na'am? Araf. Abdurrahman ko? Da kyau. Ja ta muji. Na. A da masu kaja mata tun da ka gano inda take. Da ya ce Araf ne sai ce ka nemo mai ta ce Araf muji. To sun kuma zai bada nemo sai ka kai ba ta nemo wannan wurin. Ji alami ce. To ya ta ce? الإنس والجن يوحي بعضهم زخرف القول ولو شاء ربك فذرهم. ما لم يكن يقولي با يو كان كذا يوتن ده وكان كبيرنا آتنا وجوانا hanya ni kuma na ja 113 ce an wace wannan karatu 113 ce Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin menene
muka sanya wa kowane annabi abokin gaba. Su abokin gaban shayatin al-insi wal jinni ne, shaidanu ne cikin mutane da kuma cikin aljanu. Akwai shaidanin aljani, akwai shaidanin wa mutum. An fashe na karatu? To ya suke hada hannu suna aiki? Yuhi ba'dum zukhrufal qawli gurura. Sashen suna wahayin zance ga sashe, aljannu suna wahayin zance ga mutanen. Zantukan da za a fada da annabawan Allah kuma masu isar da sako. In ga lokacin Allah ya ce kaza, sai wani yanzu ya ce kai jama'a, kun ga malaman nan wato suna neman su kawo extremism in Islam. They want to be fanatics, fanatical expressions. Kaji shi kuma shi dalilin kenan, kuma sai wurgi yanzu ka ce gaskiya ne, shi bai ji aya ba, bai ji hadisi ba, turanci ma, kuma sai saman su kuma sai su bi shi ce gaskiya kan gaskiya abun bai dace ba. Ya za a yi mutum ana kawo addini cikin our social sakarai. To ko Amerika ma, ko Amerika wata ke ta ce oshe danu, samu dala ka gani za ga in God we trust a jikinta. Kuma ta maganin dala ba kai, dala Amerika ka je gobe da sai ka samu a jikinta har rubuta barbaro in God we trust, wai tawakkalna lallahi. Amma kai wani ya zo ya brainwash ɗinka ya ce a'a bai kamata na kawo addini ba. Addini sai personal affair between human being and his Lord. Wani abu ne tsakanin kai da Allah malicinka. Amma duk waɗannan abubuwa both socio-economical, political, geographical, waye wai ba addini a ce. Bayan Allah ce inna salati wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah ka shirya da mashi na addini. Sai Allah ce to su masu fada da manzo Allah suna yi ne don su hana a fahimci addini Allah ko to ka fa bi rabbika hadiya, ko sun yi a banda Allah ya isa mai shirya da bayansa. Duk yadda za a yi fada da addini don kada ya sama, Allah ce ƙarya ake ba isa ba, ni ne mai shiryarwa, zan shirya da wanda nake so, nasira kuma zan taimaki addinin. In yansurukum Allahu wa in yakhdhulukum wa ala Allahi min. In Allah ya taimake ku ba mai iya samun nasara kanku. In Allah ya cire hannu cikin lamuranku kuma an fice na karatu ba mai iya taimaka muku, sai da dinga bankan a buga nan a ce to ai mun riga mun bi tsari irin na parliamentary system ko First Republic, ai parliamentary system abin da bai bulla ba, to kuma an zo 79 kuma aka yi presidential bai bulla ba, aka zo 99 bai bulla ba, yanzu kuma an zo 2015 ya bulla. Ai ba zai taba bulla ba, ta sharya ba. Ai na bai zai bulla ba. Ai tsarin Allah shine bai bulla. A duk tsarin da za a dauko karshen ta nadamatan ne wa hasratan. Nadama ne da kuma Allah wadai. Allah kare mu da karesa. Mun cimma lokacin mu, za mu za kana insha Allah ta'ala. Ina Allah kai mu da Allah sai mu ci gaba. Kama kira sallah a saurara. Kun san majalisin mu ba mu ba da dama a daga kawo matsaloli, wani zai tsallake kwata, wani zai miƙe ko ba mu ba da wannan damar, domin muka bude wannan kofar ba za mu iya rufe ta ba. Kun san mutane mai da suke da an ga wannan damar ta samu duk sati sai wani ya zo ya ce to da Allah waya na yayi haka a taimaka, sati mai zama kuma ce baya na yayi haka a taimaka. Kun san dai halin mu kisa ba mu ba da wannan damar kuma miskalar zarratin. Bal in lamari irin wannan ya taso wanda zaman to dole ma sai an yi, to ba mu ma faɗi wa jama'a cikin ma akwai musulina. Kun shaji na cewa ana son gani alhaji wani da alhaji wani ko to da kaji aka baban dawa kudi za a tara mai 5,000 mai 10,000 ba mu sanarwa ma don ba mu same da wurin bara ba mu so. To amma yanzu abu ya faru wanda kuma dole yanzu sai an faɗi kuma sai an ce kowa ya kawo gudunmawa don ya fi ƙarfin musulmi na ɗin nan. Su musulmi na nan mai 10,000 hidimar 50,000 ko 100,000 sai mu haɗa ba matsala. To yanzu ta 300,000 ce ta taso 1000 na wani bawan Allah ne jama'a wanda ke uwa ne, muna tare da shi kan sunna. Shekaran jiya juma'a express yake kuma dattijo ne
bai kamata a ce irin shi na express ba in ba dan dai kawai yana da zuciya bai san menene, bai san Allah ya baka kuma mu, bai san maula. Amma ya dinga ɗaukan mashin da tsohon mashin malam yake express ya samu da zari iyalinsa da yayansa. Shekaran jiya sai ta Allah ta kasance sai akuya ta gitta masa. Duk wanda ya taba haduwa da akuya a mashin ka san yadda kuka kwashi, in dai tayanka ya taba ta to ko kawai da bara ke gare ka sai ka kasa sai din tayan bai taba ta ba. To bawan Allah malam garin kaucewa ma akwai ma da aka dai samu da ya fadi nan take aka rasa akora guda 7, akora guda 7, jini kuma ya dinga zaba. Duk asibitin mutuwa suka ga abin ya gagare suka ce to maza a wuce Zaria dan jini ya kira. Duk tabararsu duk talocin Sardauna sai amfani da ita jini bai dawo. Tashi a wuce Zaria kada jinin jikin shi ya kare. Aka wuce da shishika su ma nan da suka abun dole aka kira dumin yin likitoci ba kananan ba yan mun gama bara ba da bara wancan ba mun ya ka kirawo suka zo kowa da dabararsa. Allah da ya taimaka aka tsayar da jinin, ashe harshen ne ya fashe. Aka dai samu idan aka tsayar da jini haka nan to shikenan jini ya tsaya da yana ta ƙarin ruwa to sai jiya kuma aka x-ray sai a gano cewa to aiki ne za a yi nan da nan, ma'ana daga can ciki za a aiki. To aikin kuma zai laƙushe kuɗi tashin farko da 300,000. kuma wannan bawan Allah ne na tabbata ga Allah ko mashin aka sai da ba zai ka duba 50 ba mai sai shi duba 50, kuma ni na san ko duba 50 ba ya da shi. To wannan ya zama farilla ne a sanar da mutane. To shi sa muke son yanzu nan masu gidayen ne rarrawaye marayu su yi haƙuri yau ba ta marayu ake ba, ta ce ta rai ake. To shine yanzu nan za su zagaya da Allah mutane a taimako na gaske yadda aka saba. 100 kuɗi ne masu yawa wajen mutalakawa ko ba kanan ba. Amma ni na san al'umman mu wani ya tashi neman aure ma sai kashe sama da haka ko ba kanan ba, ko ba zai ji komai ba dan menene ai yana ganin aka ga za ka amarya. Amma tunda wannan can za a biya kaga kace kai abin da to sai shawara dai to yana shawara har sai ba Allah ya mutu yana cikin shawara. Kuma wanda da za ka auri mata 4 kowace kace mata miliyan nawa kenan? Aure ba ibada bane ba? To ladan da Allah zai baka bai kai naka cishirar musulmi guda ɗaya ba. An gane karatun? Ladan da za a baka auren mata 4 ka kashe miliyan 1 bai kai naka cishirar musulmi guda ɗaya ba, don Qur'ani ya faɗi karara man ahya ma ahayan nasa jami'a. Duk wanda ya cishirar musulmi guda ɗaya za a bashi ladan kamar ya cishirar duk wanda ke duniyar nan ne. Ladan nawa kenan? Kaga Allah kadai sai ya kasa. Saboda haka masu an sai ku zagaya mutane a taimaka a yi da gaske, ka kwatanta an kai ne ba ya za a yi to Allah ba mu ikon taimakawa. Allah ya tsara. A kira sallah. Malam Abdurrahman ya kawo shawara, akwai wanda tun da son yin tafsiri zai zo gila ma bai tawo da kuɗi ba, tunda kaga ba kuɗi ake biya nan wurin ba. Da gidan kwallo za ka ga za ka rage kuɗi yayin shiga gidan kwallon. To ba mamaki wani ya tawo ma ba ko sai ya jiwon shi. To shine yake ba da shawara cewa duk wanda bai tawo da kuɗi ba to ko da sati mai zuwa ne. An fahimci wannan? Ai ƙara aika musu shi insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Malam me gaskiya akan iyaye wajen zaɓin ma yaransu namiji a zaɓin matan aure ko kuma mace a zaɓin mata mijin aure? Gaskiyar lamari shine iyaye suna da iko su baka shawara ka aure wance, shawara ce. Kuma suna da iko su ba su shawara ta aurewa ne, shawara ce. Amma babu inda iyaye ke tilasta ma ka aure wance ko mata aurewa ne, babu shi. La mahalla lahu min al-i'rabi, babu a Qur'ani, babu a sunna, babu a fiqhu ma na malikiya, babu. Me yasa rashin malikiya dan nawa suke goyawa ce ta malikiya ta faɗi to balil ta naka da haka. Samu samar da ka gani cewa yarinyar da aka ce ubanta ya zaɓa wa miji ita ce yarinyar da bata balaga ba, ka ba ta da hankali yayi. An wace na karatu yana nan cikin samar da sharar risala. So tun daga ahalari har mu dawana ba wannan karatun cewa ɗiyarka ta ga ta balaga ka ce dole sai ta auri liman malam Isa misali ne, ba wannan ko liman Madina ne baka sata ce dole sai ta aure shi ba. Dan an gina aure ne akan me so
da kauna, amma kana da dama ta kawo wani ka ce baka yadda ba. An fashe wannan ba dole ne ka bata wanda take so din ba in bai cika ka'idojin shari'a ba, don ta yaro kyau take tana ya kawo wani da shi ko halari ma bai sani ba, ka ko ba da lalala bai sani ba, ta ce to ai muna tare tun 2013 suka ce to ni muna haife ki tun yaushe yawa sau da haka wannan ba za ki aure shi ba, kana da wannan damar. Amma a ce sai kin aurewa ne babu shi musulunci. An mace nan karatu amma ana ba ta shawara cewa ki aurewa ne, shi ma na namiji ana ba shi shawara cewa aurewance, wannan shine kawai. Allah ya samu dace. mala akwai laifi wajen bincika halin dan uwanka wajen wanda ya fi kusanci da shi idan ba ku tare akan wasu alamu daga gani na halayensa masu kyau. Kaga alamu na halaye masu kyau, to me gwani bincike to yanzu ko ni ne ban gane hausa ba jama'a? Ya ce wasu halayya da ya gani masu kyau, alamu na halaye masu kyau, to kuma zai bincika, to me za ka bincika kuma? A fito nan na doka nake bincika wanda ba san kyawawan halayensa ba, ko ana gani alamu wasu halaye da banza tare da shi. Amma mutum ka kashi da kyawawan halaye, to me kake son ma ce ma to a ce ma sahabi ne? A fito karatu Allah ka sa mu dace. Dan Allah yana son malam ai mai iyaye akan masu bayani akan tarbiyya mai kyau da wajen gyara musu. To Allah da ya san sarrafa da karuta, ni ban gane sarrafa da karuta ba. To tarbiyya mai kyau dai ai ba mustahabi bane ba, dole ne, dole ne ka ba yayanka tarbiyya mai kyau, farolin ne. In baka ba su tarbiyya baka soke noyin da Allah dora ba. Don Allah ce ku anfusakum, ba ma yayanka ba da matanka ba, don ahalinku matanka da ciki. Dole matarka an mata tarbiyya daga gidansu, to ka kara mata kyawawan tarbiyya din. An samu kuskure daga gidansu ba ta samu tarbiyyar ba, to ka gyara ta. An fashe na karatu, domin idan kana da mace mai tarbiyya, to bai izinin Allah ta'ala ya rinka samu tarbiyya. Dan menene ita ke tare da su ai. Kai da an ci as-salatu haru minan nawmi ka zo sallah zuba ka koma gida ka sha koko sai na sai kasuwa ko wajen aiki, kai da dawowa sai da al'asar, wani masu bayan sallar isha'i, amma ita tana tare da su 24 hours. So shine muhimmanci a ce tana ma tana da tarbiyya din. So wajibi ne ba yara tarbiyya. Sakaci da ake, yara na ta lalacewa. In ka samu yara lalatattu 10 na shafadin wannan, bi izinin ta'ala 8 sakacin yayin, 2 ne kai mukaddari daga Allah, 2 ne zaka samu iyayensa ya kalla su kan Allah bai kaddara ba. To duk wanda ya sakaci ɗansa da ya lalace, ya zama to domin sakacinsa ya sa ɗan shi ya lalace, to gobe alƙiyama zai ansa query. In ba san query ba, akwai ma'aikatan gwamnati nan ba da waye malam mutala da Allah query na da kyau, ka ji ko ka ji mai ma'aikatan gwamnati, duk ma'aikatan gwamnati ba abin da ke tsoro kamar query. Ce daga hannun je ka ansa query, don za a bata ba rekod ne, to alƙiyama za ka ansa query. Allah shirya da mashi na addini. Mun cimma lokaci, masu tambayi sai hakuri da sauran tambayoyi. Ya kai cewa kudin tun da suna da kuwa faru da kawo wani ne zai kyashin yin transfer to da kashin ma ya iya samun kawai transfer. ba matsala wannan da bayan ma tattauna shi, akwai kuma sarrafa din shi shi yasa Allah waka da kace to alhamdulillah. Allah ya gafarta mana zarban mu, Allah ya kara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shirye da mu shi na addini, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon minta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfinsa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasadan mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.